Walid ibn Mughira Balarabi ko Quraishi yana cikin manyan manyan yan garin Makka sai da su za a yi komi malaka amma da bai kan ba Qur'ani ya Allah ya dashi ku duba Allah da kanshi ko yake cewa wa sha'altu lahu malan mamduda wa banina shuda wa mahattu lahu tamhida thumma wannan shine Walid ibn Mughira. Allah yace wa ja'altu lahu malan mamduda mun sanya mai dukiya abun shinguda mat Allah ya shinguda mai Allah yake fadi na bashi dukiya na bashi dukiya wa banina shuhuda da iya waɗanda suke iya 13 waɗanda suke in mi za a zartas a garin Makka sai da su iyan shi ne kawai wani irin mulki yake wannan Allah ya bashi dukiya Allah ya bashi iya wa banina shuhuda wa mahallu tammi kai da karshe sa uslihi saqa cikin sakara za a sashi cikin sakara za a sashi sakara ta nauce jahannama lazahu tamma saira sakara anan yake ku duba irin dukiyar da Allah ya bashi da mulkin da Allah ya bashi da yanda thumma yatubu an azid yake kwade Allah a kara mishi Allah yace kalla ina ba bashi saboda innahu kana li ayatina anida anida ne mai taurin kai ne da ayoyin mu duba ayoyin da Allah ranma ya duba ya fakkara ya koma ya koma idan muka bi shi darasi ne awa guda ana cewa lokaci to wannan duka musallan misali hudu da muka bada a yanzu mun bada misalin Walid ibn Mughira dan wuta ne mun bada misalin Abu Lahab dan wuta ne sura guda tabbat yada Abi Lahab wa tab tabbat yada Abi Lahab wa tab na'am ma aghna 'anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhat lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablun min masad kutub Abu Lahab ba Quraishi ne Balarabi dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam jinn na bashar na halitta amma sayasla naran dhat lahab za a saka shi cikin wata wuta mai hababbaka ba shi ne ba wa imra'atuhu tare da matan shi hammalatul hatab mai tsegumi ta dauko zancen wannan ta kai ma wannan ta dauko wannan ta kai ma wannan rubu yadda addinin mace yake na so zuwa ga addinin namiji kaga Walid ibn Mughira da shi da Abu Lahab duka ɗan gobban gida ne ko ga dukiya ga mulki ina ta kwashe musu da suka kaskantar da Qur'ani suka ki daukan Qur'ani su yi aiki da shi ya ta kwashe musu tun anan duniya Allah ya ga mu gidan su ɗan mutane kaga Zaid ibn Harisa da shi da Bilal isrin su bayi ne amma ya ta kwashe musu tun anan mun san su ɗan aljanna saboda haka mu Qur'ani kai aiki da shi Allah yana daukaka insha Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana daukaka mutum da wannan addini ya kai shi babban guri babban matsayi kuma ya kaskantar da sababin kama addinin shi kama Qur'anin shi da wanda kuma ya kaskantar da addini Allah ya kaskantar da shi to shine wannan aya take ga mana cewa zikirukum kin wannan wasu malamai haka suka fassara zikir din wannan wasu malamai kuma mun yi bayani din alqaul alawwal cewa zikir madah lil muslimin fihi dhikrukum afala ta'qilun Allah yace ba ku hankalta ku duwa ku gani sai mi Allah yace wa kam qasamna min qaryatin